tunanina, na gaza gane menene so habibtina. Nai nazari ni yau na kure tunanina, na gaza gane menene so kwakwalwata. Nai nazari ni yau na kure tunanina, na nutsa na nisa cikin kwakwalwana. Nai ma nake yi ba dare ba rana, na gaza samun amsa na ba habibina. Menene so da ke kai mutum cikin rana, idan an rabe da juna har a dinga yin kuka. Fatan kun gane. Ni a gida ba a ce kar na baka yarda ba, don haka in ba kai ya ba zan yi kuka ba. Kai ma din rayuwa ta ne ba da wasa ba, zan adana ka a raina ba zan butulce ba. Mai ilimin addini ba zai yi ƙarya ba, banda sani akan so yana gudun hijira. Fatan kun gane. So ba mutum ba kuma shi ba aljani ne ba, so na da isa kuma shi ba ɗan sarauta ba, so bai da kowa kuma shi so ba maraya ba, so bai da ƙarfi kuma shi so ba rago ne ba, so ba fari ba kuma shi so ba baki ne ba. Na so za ka mun alfarma ka tsaya mu tattauna. Isa na kula da kai gwargwadon iyawata, zan ma biyayya kamar yadda na yi wa mamata. Ka shagwaba ni ka sa ina ta ƙasaita, jin da nake kamar na fi duka 'yan mata. Nai aniyar zamana da kai na zan mata, sai ka zamo uba gunsa duka 'ya'yana. Ta za a ce mini ba so ba zan musawa ba, ba mahalokin da ya gan shi ban yi karya ba, amma hakan ya wahaltar ni ban yi aune ba. Nai mai tawaye kun ga ban yi kara ba, amma ban ce masoya kar kuma sabauta ba, ban so a ce kuma ku yi irin tunanina. Fatan kun gane. Shining Star Mix.